Shin ko kun san za ku iya ku yi deleting na Facebook account daga Facebook gaba ɗaya a daina kallon sa? To ku bi mu zuwa cikin bidiyon nan domin mu nuna muku yadda za ka yi. Kafin nan ina roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe, ku like, ku share domin samun bidiyon mu da mun ɗora kai tsaye. Nagode. Mu shiga zuwa cikin bidiyon mu din nuna muku yadda za ka goge Facebook account, amma kafin nan zan dan muku bayani akan sa. Misali kana da Facebook account kaman guda 2 zuwa 3 4, to kuma kana so ka goge su ya zama to daya kai kake so ka amfani da shi, kuma ka bude wani bisa kuskure hakan nan kana so ka goge shi baka san gurin ba, to a nan bidiyon zan nuna maka yadda za ka yi deleting nasa gaba daya zama babu shi a duniya. Ka ba tare da ɓata lokaci ba mu shiga zuwa cikin Facebook namu kamar haka. An bude Facebook namu yadda kuke gani haka. Shi wannan accountin da yake kai wannan shi ne ke son goge shi, sai mu danna wannan dashi guda kuma saban nan mu zo mu shiga setting yadda kuke gani. Bayan mun bude setting namu za mu bude setting and privacy, wannan sai mu ƙara shiga wannan setting da kuke kallo. Bayan mun shiga setting za mu zo mu shiga personal and account information, za mu zo mu danna shi haka yadda kuke gani. Za mu zo mu danna account ownership and control, wannan da kuke gani shi ma za mu danna kamar haka. Zai ɗan yi loading, bayan ya loading sai mu zo detective and deleting, wannan na biyu wannan da kuke gani shi za mu danna. Bayan mun danna detective and complete, to zuwa biyu ne dai, tsabi biyu ne ya baka. Idan kana so kai detective na account ne, ai disable na shi gaba daya, cire shi, ko kuma kana so goge shi ma gaba daya, to sai mu damun gogewa muke so mu, sai mu zo mu danna wannan sai mu continue. Bayan mun yi continue zai dan bamu da wasu abubuwa kafin nan mu goge abinda ya kamata mu sani, amma mu duk ba wannan bane namu, kawai mu dai muna so account din ne da goge shi gaba daya. Bayan mun shiga sai mu zo anan kawai mu danna delete account. Zai ce mu saka password na account din kafin nan mu iya samun damar gogewa, to bari mu sa password din sai mu goge shi. Wannan password din shine password na accounting, to zamu danna continue kai tsaye. Zai dan bamu wani mu tabbatar da muna so dai mu goge, kuma zamu yi recovery nasa. Misali yanzu mun goge shi, nan da zuwa kwana 30 zamu yi mu dawo da shi idan har ba shi muke so mu goge ba, ko kuma wani abu ne, ko kuma misali wani ya goge mana bisa mugunta da sauransu, zamu yi zuwa dai kwana 30 zaka ga da shi. Amma yace kwana 30 to gaskiya ba za ka iya samun sa ba goge shi. Kenan accounting yanzu ya riga ya bar ma cikin accounting gaba daya, bari yadda kuke gani ya riga ya lockout ya fita, yan mun riga mu ma gama goge shi. To anan ne zamu zo karshen bidiyon mu, dan ina ɗan ku danna mana alamar subscribe, ya like, ya share domin ɗan uwa su karu da shi. Nagode.